akwai qada'ul fawaid, rankon sallolin da suke sun kuce. Fawaid din nan akwai kathira akwai yasira. Akwai wanda suke masu yawa, akwai kuma yasirai. Akwai waɗanda suke idan ka zo yanzu ga sallah hadira, gashi an kira sallah ana iqama za a yi wata sallah ta farilla, kai kuma ana biyan ka salloli, to yanzu ya za ka yi da sallar da za a yi, ya za ka yi da sallolin da aka biyar ka. To shine malamai suka ce idan sallolin sun kasance waɗanda aka biyar ka ba su wuce sallar yini guda ba, sallah biyar kenan, malamai sun ce su ne yasira. Duk da malam mai iziya na ga ya kawo cewa arba'un ma ana kiran sai yasira, to amma dai zancen shi kusan zance ne wanda shike shazi. Ma'anar shazi cikin malaman mazhabin malikiya kusan shi ɗaya ne kusan ya zo da wanga zance, amma duk akasari malamai sun tahi da cewa dai yasira minas salawatil fa'ita 50. Sauƙaƙan sallolin da ake rankawa dai su ne guda 5. To idan ya kasance ana biyan mutum sallah 2 ko 3 ko 4 ko 5, to sai zan zuga sallah halaya za a tawa, to malamai suka ce ba a yadda ba ya bi wagga sallar. Wagga sallar da za a yanzu ba a yadda ya hita ba, ya hita wajen masallaci sai ya jero waɗancan sallolin guda 5 ko guda 2 ko guda 3 ko guda 4 wanda aka biya ta, kana in akwai sauran wagga sallah ya zo ya bi ta, in babu ta ya yi tashi shi kadai. In ka haye kuskure ya yi da gangan to wagga sallar da ya bata yi ba. Kai malamai suka ce ko da mantuwa ya yi ana biya ta sallah 2 ko 3 ko 4 ko da shi ne gejin. Muna magana akan yasira ba mu kai wajen kasira ba. To sai kasance sai ya zo sai ya bi liman sallah. Ana cikin sallah ga sai tuna jiya an biyo ni a zahar da la'asar bai yi ba. To yanzu shine malamai suke cewa ya shiga kurkukun liman. Ba shi da ikon sallamewa. Kuma ga sallar da bi liman ba ta taci. Kuma shi da ikon sallame ya taya wata. Dole in shi bi liman haka nan ya ƙara sallar ya tashi ya kawo azhar din jiya ya kawo la'asar din jiya, kuma ga sallar da bi liman sai ya sake ta. Ina ba ta mun fahimta. To malamai suka ce in ho bayan ya ƙare ne ya tuna. In ho bayan ya ƙare ne ma'ana sai da liman ya ce assalamu alaikum. Sai tuna jiya ho bayan azhar ho bayan la'asar ba. To malamai suka ce yu'idu fil waqti ko kuma a'ada fil waqti. In akwai lokaci ya saki, in ba lokaci kuma ta yi. Malam Abdulrahman al-Ahadari Allah saka mai da alkai. Ya wanke mana idanunmu ya hutar da mu ya ce wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadilatu. Duk inda ka ji malamai suka ce a sake in akwai lokaci to sake mustahabi ne ko baka sake ba ta yi. Na ba ta mun fahimta. To wannan ne shine bayanin qada'ul fawaid yasira, sannan su kasira su kuma shine sallar da ta hawa ga biyar. Ana biyar ka sallah 6 ko sallah 7 ko sallah 10 ko kuma sallah ta wata guda. Ga limai yanzu za a tada sallah, to yanzu ba a ce sai ka ranko waɗancan sallolin 6 ba. Taho ka bi liman wagga sallah in an ƙare sai ka ranko waɗancan. Saboda sun wuce yasira sun kai kasira kenan. To sannan shi wajen ƙaza waɗannan malamai suka ce akwai lokutan da an ka hana yin nafila, akwai lokutan da an ka karanta nafila. To shi wanda ake biya rankon sallah didu ala tarkiha, ma'ana kyacewa mai tsanani wanda ya zo akan barin sallah.